Assalamu alaikum. Ɗan uwana musulmi. Da fatan dai kana lafiya, a cikin ƙoshin lafiya. Yaya kake da dama ko? Ya harkoki ya hankuri? To yayi na gode. Ni ne nako Abubakar DJ Dada. Na san dai baka taɓa gani nawa. Kuma na ji kuna samun labarin na gudu. Da fatan dai kuna lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To duk wanda ya sa waka ya samu ya danna subscribe ya danna karrawa don saboda uwa na shi su ma su samu su saurara. Ina tare da kuwa ko da shi dare da rana. Wanda juma'a mai zawa insha Allah zan turo muku waka a cikin YouTube, insha Allah cikin Facebook na wajena. Facebook na wajena na rubuta Abubakar Abdullahi. Insha Allah.